Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan YouTube channel tamu mai suna ArewaCryptoBusiness. Idan wannan shine farkon zuwanka, kar ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. CZ ya ce bear marketing na daga cikin abubuwa mafi alkhairi da 'yan crypto za su iya gani a rayuwar kasuwancinsu na crypto. Sai dai CZ ɗin ya ƙara da cewar a kula da risk management, ma'ana a yi investing na abin da za a iya ɗaukan asararsa, domin a cewarsa nan da wasu shekaru akwai altcoins da dama da ba za ka sake jin labarinsu ba. Mun gode. Arewa Crypto Business. Wassalam.